Waye ke kira ne? Alhaji ne kenan. Hello Alhaji. Talge. Sa'ai ma Alhaji, sa'ai ma. Ta kai ma Alhaji. Kana ina ne? Wallahi ina gida. To gani nan a bayan gidanku da Allah, dago kafa maza ka zo, ina jiran ka. Akwai wata magana da zamu yi da kai. Gani nan zuwa Alhaji. Da Allah kai sauri, dan ina da uzurrurruka. To shikenan Alhaji, shakurumin ka. Wallahi tallahi gani nan zuwa, yanzu zan gangaro. Alhaji kenan, bura uba yadda aka yi ta samu. Talge. Allah biya oga. Abin da yake tafa da ni, ka san akwai wasu matasa da suka taso, wai su suna zanga-zanga, wai a tabbatar da tsaro a wannan gari. To kai ka san har yanayin harkokinmu, in aka tabbatar da tsaro, me za mu ci? Ka san mu fa sai an yi tashin hankali muke samun kuɗi. So don haka ina so in baka wani dan kwangila, ka gane ko? Ka je ka nemi yaranka, ku haɗu ku shiga cikin 'yan zanga-zangan nan. Ku yi kaman kun saje da su, suna farawa ku fasa mun su. Ku tarwatsa su, in kuma wani ya kawo muku wani inda ku aikata shi. Kuɗi ne akwai shi, duk kotun da aka kama yaronka aka kai shi ko kwana ɗaya ba zai ba, zan fitar ma da shi. Mu ne jami'an tsaro, mu ne gwamnati. So don haka ka gane ko akwai abin da nake so in baka yanzu don ka sallami yaranku. In ga wannan Dakata Alhaji, wannan aikin naka ba mai yiwuwa bane. Wato ku kuka dauna yin ma kashe-kashen da ake a arewa ko? To da kaɗan muna gane ku dama. Ni ina goyon bayan wannan zanga-zangar da matasa suke yi. Matasan da suke zanga-zanga domin kwata ƴan uwanmu, iyayen ƴanci a arewa, domin a daina kashe mu haka kurin. Ka bani mamaki ma da ka zo nan kake bani wai kuɗi, wai na je wai na shiga cikin ƴan zanga-zanga, a tarwatsa ƴan zanga-zanga. Wato ma'aikata su gane ba zanga-zanga aka fito yi ba, aika aka fito yi ko? Baka isa ma wannan aikin ba. Dan haka kama bari nan gurin ko ni sa ai ma rashin mutunci. Kai wani rabul kake ga nan maganar? Na kama ka na je na daure ka wallahi. Ka ba hankali. Gafara nan, wai kai nan jami'in tsaro ne? Ka ji kunya wallahi. Ku ya kamata a ce kun tsaya tsayin daka kun kare mana arewa, kun ba mu tsaro. Ka zo kana tsaron wanda baya kishin mu. Har kai zan hada na rantsi da Allah ya sa ai rashin mutunci. Ku bar nan gurin, nan area ta kuka zo. A wani ma'aikaci da ya shiga ya nuna mana wai kure mure. Wala ku bar nan gurin. Samunu. Yassa, shigo mota mu tafi. Dan wannan yaron ba yanda naga kanshi ya dau cajin nan komai zai iya faruwa, mu bar nan wajen. Banda ma ina karuwa da kai, ba sai na kona ka ba da kai da motar akan wani kudin ka da zaka bani. Kana tunanin yanzu wai har akwai wani wanda zai bani kudi wai na cuci dangi na ko na cuci kasata? Ai ƙarya ne wallahi, mun gane yanzu babu wani dan siyasa ko wani mai kudi ko wani mutum mai fada aji da zai zo ya samu wai mu cuci kanmu da kanmu. Zanga-zanga da ake yi mu ma muna goyon baya a kawo mana tsaro a arewa. Don haka ba za mu shiga cikin 'yan zanga-zanga mu tada husuma domin gwamnati wai ta zo ta soke zanga-zanga ba ko kuma ta ƙi yadda da ƙudurin da matasa suka kawo.